Assalamu alaikum, al'umma barkanku da wannan lokaci, da fatan kowannenku yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya, to Allah sa haka. Yauwa kaɗan daga cikin fina-finai wanda suka fito muna daga kamfanin Sultan kenan, wanda za mu sakawa a ranar yau kenan idan Allah ya so yarda, wanda yake a cikin tsari namu na BIB. A nan za a samu wannan fina-finai da kuke ganin su suna ga su nan dai a jere, kuma ga su nan za ku gan su suna wuce ɗaya bayan ɗaya kenan. Sannan dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana da subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su akai-akai. Sannan muna ɗauke da tsari namu na BIB, wanda ana biyan kuɗi kafin mu saka lambar mutum a cikin tsarin mu kenan, wanda za ka samu duk wannan fina-finan da kuke gani suna wucewa ɗaya bayan ɗaya kenan. Sannan za mu ajiye muku da namba wanda za ku iya tuntuɓar mu, ku same mu a kowane lokaci kuke da buƙatar samun wani bayani, kuna iya ku tuntuɓe mu wato akan wannan lambar insha Allah. Sannan muna roƙon ku daure ku danna mana da subscribing, sannan ku haɗa mana da alamar ƙararrawa, ku haɗa mana da liking, ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su akai-akai. Tout le monde est ma coco, tout le monde est ma coco. Amame ma coco, amame ma coco. Nawa gayu ya ne, waya ne, baballe gane mazaje, ya ne, ai kusan babu yawa. to ya ne, Yarinya wai ta ga baba, kace ya ne, na bege za ta bi ni. owe, Ta ga gaye na kirki, owe, kyalkyal kamar zinari. owe, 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 Ta san mu babu bashi, owe, shaga ai mu babu fashi. owe, Lamba ta za a baki. owe, owe, owe. Ba ni na ce ta zo ba, ba ni na ce ta zo ba. Kaga kyawo da naira a wuri na, kaga yaro da suwa ga alamme. Ba ni na ce ta zo ba, ba ni na ce ta zo ba. Ba ni na ce ta zo ba, ba ni na ce ta zo ba. Tout le monde est ma coco, tout le monde est ma coco. Amame ma coco, amame ma coco. Kai ga waɗa arziki, yaro mai suwa ga da dumbu.